in yan zabe ka koma a so su kai rata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Fagen lakabi da biyayya kun ga tamkar ta ba. Fagen ilimi amma maida tana kan gaba. Ka tana kokarin ka kwaikwai sun dare shugaba. A nan bangaren matai zarce dan tashin lake sauran mata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Ka tana kokarin ka taimaki al'umma ma'ida. Domin ba ta so ta ga wannan damuwa ma'ida. Ba ta yi fushi ko an mata kuskure ma'ida. Sai dai murmushi an nuna a fuska masa rabo kuji ko mata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Ka tana kokarin ta yi girki kuma ta bayar da shi. Wato ma'ana sarka kenan take yi da shi. Wala shi wanda duk ya samu irin da zai karsa shi. Addu'a nake duka 'yan mata su koyin halin da nake fata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Ka tana ilimi na addini da na zamani. Tana da kokarin ta yi amfani da shi na sani. Domin ba ta so ta biye wa rudin zamani. Wannan ne yasa komai za ta yi suka ga ta yi cikin tsafta. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Kakin mu'amala ita ma ta rikima da kudi. Kai dan ka cuce ta ita sai ta ma agaji. In ku kattare ka na zaki ka yi ma ka gani. Domin ba ta so a yawaita yaniya hakurin ke zan muta. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Ka ta nafi iyaye sau da kafanin matan ita. Idan sun kace ta yi mata wanda ce fice. Wallahi ma'ida a cikin 'yan mata ta yi fice. Sun san da hakan ko za a gwada maza ku yi kamar tabakun mata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Ka tana lakabi in ta ga manya su ta gaida su. Su ta saukuna kai na ta kasa ta gaishe da su. Dama a gidansu na tarbiyya a nan kan da su. Addu'a nake 'ya'yan ki su tayi su ma akan haka na yi fata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. Batunan zumunci ko daga kanta an sarkace. Domin yan uwanta da kansu suna faɗin ta yi fice. Wallahi ma'ida kin kai a kira ki babbar mace. Wannan ne yasa sai ka zamo tauraruwa a cikin mata. Kina lokaci ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. A nan zan tsaya ban isa na kula halin ki ba. Domin bai tuka ba su isa su irga halin ki ba. Domin gane hakan sai Allah ba bayansa ba. Sun wani lokaci in zo har karki domin na garki diyar girma. Kina lokaci Ma'ida kin zamo ta daban a cikin mata. kafin in tsaya tilas in gaida kai jarumi. Abdulmajid babba
kaura a gaida kai malami. Ka ne ka ɗau nauyin waƙar ka zamo hadimi. Ubangini babban bango na ma'ida turan giwa. Kina lokaci